Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmai, ina muku fatan alkhairi da wannan lokaci. Labari mai firgitarwa, labarin da ya faru a gaske. Kai cona. Mai ba da labari ya ce wata rana muna tare da malam da sauran ɗalibai. Bayan an yi sallar juma'a duk muna zazzaune. Mutane sun watse, sai ga wasu mutane sun shigo cikin masallaci a firgice da gudunsu. Suna cewa ina malam, ina malam, ina malam. Suna zuwa wajen malam sai suka ce, ya malam, muna da wani saurayi matashi ya mutu tun da safe, amma ko da muka haƙa masa kabarinsa za mu sa shi a ciki sai ga wani ƙaton maciji daga cikin ramin. Nan take muka razana, muka rasa yadda za mu yi, shine muka zo bari mu zo mu faɗa ma malam. Take sai malam ya miƙe, mu ma muka miƙe, sauran ɗalibai da suke zaune a wajen. Muka tafi mabaƙaita tare da malam. Muna isa maƙabarta muka sake leƙawa kabarin tare da malam sai ga wani ƙaton maciji ya fasa kai, bindinsa a waje, ya zaro idanuwa zuru-zuru yana kallon mutane. Ko da malam ya ga haka sai ya ce a bar shi a sake haƙa wani ramin. Nan da nan muka bi umarnin malam, babu wata. Muka yi nisa kamar misalin nisan minti 20 tsakanin ɗaya ramin da kuma wancan ramin. Muka sake haƙa wani ramin sai muka ƙara ganin wani macijin shi ma, sai malam ya ce a sake duba ɗayan. Ko da muka je sai muka ga ashe wannan macijin ne ya biyo ta ƙarƙashin ƙasa ya dawo wancan kabarin. Sai malam ya ce wallahi ko kun sake haƙa kabari na uku sai macijin nan ya sake zuwa, sai dai dabarar da za mu yi kawai mu fitar da macijin. Mai ba da labari ya ce sai muka ɗauko wata sanda, cikin dabara muka fitar da macijin daga cikin kabari. Ko da muka fitar da macijin sai muka ga ya sake dawowa gefen kabarin ya tsaya a gefe. Mutane suna kallon shi saboda ruɗewa da tsoro da firgici. Mutane wasu har su ma suka yi. Daga ƙarshe dai malam ya ce ina 'yan uwan mamacin da kuma hukuma da su yarda a saka mamacin nan a haka. Sai suka yarda gaba ɗayansu. Aka ɗauko gawa ana cikin saka shi sai aka ga macijin ya yi wata girgiza, ya fasa kai, ya shiga cikin kabari. Ko da suka ga haka sai suka fito daga cikin ramin mamacin da gudu saboda firgita da ruɗewa. Bayan sun saka shi sai suka leƙa cikin kabarin sai suka ga macijin yana nannaɗe jikin mamacin. Sai ya ce baka ji irin wata ƙara da take fitowa daga cikin kabarin ba saboda karya ƙasusuwan jikin mamacin, ruƙuƙus kamar kawai muke ji. Can da muka ji shiru sai muka sake leƙawa sai muka ga macijin ya nannaɗe jikin gawar. Sai malamin ya ce babu abin da za mu yi illa kawai mu zuba ƙasa mu rufe shi. Ai kuwa sai muka rufe shi nan take. Mai ba da labari ya ce ko da muka dawo gida sai muka ga malamin shi da mahaifin mamacin, wato saurayin, yana nan tare yana tambayar mahaifin mamacin shin ko wannan me yake aikatawa haka? Sai mahaifin nashi ya ce to dai wannan yaron. Sai mahaifin mamacin ya ce wannan mahaifin yaro yana yin biyayya ga iyayensa daidai gwargwado, amma kawai sallah ce baya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai malam, sallah don Allah ka taimaka ka tura wa sauran 'yan uwa da abokai wannan labari. Allah ka sa mu dace a rayuwarmu da duniya da lahira. Amin summa amin. Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa ƙamshi kuma ya fi ƙamshin ma ƙamshewa, ya Allah ka yi adadin tsira da aminci gurin ɗan gatanka sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, duk wanda ya ɗau hannunsa mai albarka ya tura wannan saƙo zuwa ga 'yan uwa musulmai, Allah ka nuna masa manzanka sallallahu alaihi wasallam a mafarkinka. Allah ka sa mu dace. Allah ka rufa mana asiri.